kusan mutum 4 kenan yanzu suke min magana inbox cewa idan suka je asibiti a sa musu tsarin iyali na shekara 3 wato implant kenan, sai a sa musu na shekara 5. Da yadda na tambaye ta sai aka ta gane na shekara 5 ne, sai ta ce min cewa ita ƙawarta da ta yi shekara 5 an sa mata tsinke guda 2 ne, ita ma kuma da ta je a mata na shekara 3 sai aka sa mata tsinke 2. Ɗaya kuma ita ce min an sa mata tsinke 2 mamadin tsinke ƙwaya ɗaya irin wanda aka sa ma ƙawarta. Abin da ba ku sani ba shine implant da jadel su muka fi sani. Mun san cewa implant na da tsinke ɗaya ne, jadel kuma yana da tsinke 2. Amma akwai level plant wanda kuma shi ma kamar jadel yake da kuma implant, shi ma tsinke ne wanda ake sawa a hannu. Shi ma kuma tsarin family planning ne, amma sai dai ni shi yana da tsinke guda 2 ne, sannan kuma yana aiki ne na tsawon shekara 3. Akasin shi jadel wanda yake da shi ma irin nashi tsinke 2 amma kuma yake aiki na tsawon shekara 5. To idan kuka je asibiti kuka je a muku tsarin iyali na tsawon shekara 3, kar ku yi mamaki idan aka sa muku tsinke ko kuma in ce roba guda 2 a hannu mamadin ƙwaya ɗaya wanda kuke tunani. Likely cewa level plant ne aka sa muku ba implant ba, wanda kuma shi ma aikin su ɗaya ne yake tafiya daidai. Idan mutum yana da kokonto sai ya tsaya tambayi malama ko kuma likita wanda ya sa muku wannan roba a hannu, ya tambaye shi tabbas ɗin na shekara 3 ne ko kuma na shekara 5 a yi shi. Amma idan ka ga an sa maka roba ƙwaya 2 a hannunka, zai iya yiwuwa na shekara 3 ne ko kuma na shekara 5, ya danganta da wanda kika ce shi kike so.